Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko jarumin mu muna son ka gaya masu kallon ka sunanka. To da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo. Yanzu malam Abubakar Isiyaku Jalingo ko za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim? Kai wani ai dole sai ka san lissafi. Sai ka san lissafi gaskiya na je jima kawai a takaice dai kawai na jima a masana'antar nan. Tun ina karami yake cikin masana'antar. To yanzu a wajen wani shooting fim kake? To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location muna shooting wani fim mai suna mai bleaching. Ya labarin mai bleaching ne? To labarin mai bleaching dai labarin na wani dattijo wanda yake da ya kuma yake hango yadda mata yadda maza suke bibiyan kawarta saboda ta yi bleaching ta yi haske ita kuma shi kuma yarsa baka ce shi ma sai kwaɗayin wannan saboda makwaɗaici ne sai ya kwaɗayin shi ma a ce yarsa ta yi ɗas saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi. Fim ɗin mai bleaching wani saƙo yake turawa? To saƙon da shi ne abin da yake na cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka idan talaka ne kai ta biyayya kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci idan mai kuɗi ne kai to karkare na talaka yawwa saboda haka idan kai gaggawa kana tunan cewa shi a tunaninsa ai bilitin din yi sa samu kuɗi to kuma ta iya bilitin din ta samu matsala ka karshen ta kuma kuɗin da addu'unsa zai cire kuma ya je ne mata magani kaga nan kuma ai an barar ba a kwashe ba. Masu kallon ga za su ka nuna musu wani acting da kai guda ɗaya. To ke billahi allazi la ilaha illa hu sai kin yi bilitin ko kai sabake so ke so nake da ki dashe kin yi das saboda in na zo na shawo hana in ga kofar gidan nan in ga an jira min mota tun daga farkon kofar gidan nan har kan kwana a ce duk samarin ki ne sai in ji daɗin yi farin ciki to wannan kaɗan kenan daga cikin irin karakter ɗin